lafiya dai mai a lafiya dai kaura a lafiya dai kaura amma kana ban mamaki wallahi ba ka da labari ne a kowane karamin yaro da shigo cikin garin nan fage haja ke shina nan yanzu karamin yaro ma bai bari ba karɓar kuɗi shi ke kowa ya karɓi kuɗi ga manyan mutane ya karɓi kuɗi ga 'yan mata da sauransu matan aure ma bai bari ba kana kurin kai kaura ne a Lagos ka yi iskanci karkashin gadawa bai san ka ba daji ma tsoron ka ake yi gari tsoron ka ake yi aura gaskiya kai gaggawa ɗaukar mataki akan wannan ɗaya suka wallahi wallahi zo ka zauna lafiya ina gaya maka na ratse da attawabu yaron nan ko dan uban wane ne sai na maganin shi garin nan na sani kaura ko sai na gyara mai zama kuma sai na kwace abin da ya ta'ada waye shi yasa ne saurin kawo maka labari na gamsu Why are you running? You think say they wise? Kai tagon waye da zaka zo gaban mai dawa kane mai kallon banza. Kai ka san ni ne ma bayanin kai waye dan uban waye kake zuwa gaban mai dawa kane mai kallon banza kace na san ka. Kai waye ne? A mai maciji gama mai aiki. Oh shit! Oh shit! It was at this moment. Sabko kasa nace. Sabko kasa. Sai na ci ku sabka. Yayi ba. Jagwa! Oga. Ina wannan dan iskan mai cika baki. Baje mai geza goma. Ashore! Sauke mai goma shi. Cika ware. Ita ka mini da wajen. Sauke mai shi ma 20. Wannan 20 zaka sauke ne. Cire hulan. Ba za ka cire glass din ba ne. 20 za ka sauke masa. Wallahi Allah. Ina goran nan wai. Wallahi Allah Allah bai. Na rage Allah mu ba na gaskiya bane. Allah bai wallahi shi ne. Bai wallahi Allah mu ba na gaskiya bane. Wallahi ku ne na gaskiya. Allah bai dan Allah ya hakuri. Get right here man. Funka. Wallahi Allah ku ne na gaskiya Allah bai dan Allah da annabi ai hakuri Allah bai. Wallahi ba kowa bane shigi ne. Allah bai. Wallahi shigi ne. Ba kowa bane Allah. Wallahi Allah ni ba kowa bane. Allah bai dan Allah kai. Kace kai shege. Ina shi shiri ne. Wallahi Allah ni ba kowa bane kai ne na gaskiya Allah. Allah kai ne na gaskiya. Kai ne na gaskiya Allah. Kashoye! Kan bar wannan hular da nika daki. Dauka! Ba wani shege a nan wallahi. Ko akwai shi ne? Ba